nake bukata kawai kai kuɗi za mu je wannan bokan da nake gama ya san aiki saboda da yawa wani gaye aiki ko yanzu gayan a birnin Lagos ma zan san gayan ake ina gama amma gaskiya ni na gaji da wannan kawai mu je mu ina da dan wani abu da za a bashi yau wannan kayya ta abin da yake tafi da mu abokina na rako gurinka yana neman bukatu Aisha wannan ne gidaninka na sani kana so ka yi arziki kai kuɗi in shiga duniya ka samu kuɗi sosai bari mu ba ku laƙani wani aljani mai ƙudus wannan gudunmawarsa ce to babban doka kai hannun hagu za ka fita tsakiyar rana 12 na rana za ka ketare hanya ka tafi can makabarta za ka je kuma an ka fito daga gida karka yi kowa magana kowa ya kula karka kula kowa ya nuna ya san ka karka kula in ka je har can ka je can ka samu sabon kabari ka tona ka sha kwalli ɗaya Tasha da ni.